من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون صدق الله العظيم. نعم can wancan sati da muka fara karatu muka yi 'yan muƙaddima gajeriya da falala ta fatiha to abinda muka rage yana da yawa to amma dai dama ƙa'idar karatun takaitawa to shine ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Dama ita fatiha an ce ta kunshi abubuwan da alqur'ani ya kunsa shine na tauhidi ga ubangiji ga neman taimako gare shi ibada da kuma tarihi na magabata wanda suke muminai da fasikai da jaza'in da za a yi musu. To cikin addu'ar da shi ya zo a cikin wannan hadisi na Abu Huraira da ubangiji ya raba sallah tsakaninsa da bayinsa masu yin sallah to in bawa yana cewa yace ghairil maghdubi alaihim waladdallin banda wanda aka yi fushi gare su sune yahudawa waladdallin haka nan kuma wanda suke batattu sune nasara ita ce fassara wacce ta zo a hadisi to ana cewa amin musamman an zo cikin sallah tunda ita suratul fatiha ana ce mata masani kullum ana maimaita ta cikin raka'o'i na salloli to in liman ya ce a
cikin ruwaya ta Imam Malik da muka karanta mu wadda in yace wala dallin ko idza balaga wala dallin faqulu amin. Allahumma ajib du'a'ana shine fasara amin. Wata ruwaya kuma da ta zo wacce an samu sabani na malamai har Ibn al-Arabi al-Maliki yana rajja da ita tare da shi Maliki yana cewa ma da mamun da liman din duk suna cewa amin. Amma ita ruwayar Imam Malik shine ilimin ya zo wala dalil to ku ce amin. Haka ne malamai suka sabani to shine to ita wannan sura dama ita ta Fatiha ita ce tafi mafi sura wato matsayi. To ita kuma suratul Baqara ita kuma ita ce sura mafi girma da hukunce wadda ita ma a Madina aka saukar da ita, kuma akwai inda waɗansu ayoyi suka sauka a Hajjatul Wada. To dama an yi bayani duk abinda in an yi hijira ya an tafi Madina ko da an dawo Makka to madani ne. To ita wannan sura madaniya ce. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin ahkamul Qur'an yana faɗa yace hadisai da suka inganta na falalar wannan sura guda biyu ne. To ba za mu tsawaita ba tunda ba lokaci, musamman za a rika karatu wannan shafi na al-Qur'ani, wanda shawarar da nake son ba ƴan uwa abinda shi Muhammadu yake cewa na ce saboda manyan gadda ba ina nufin su Abdul Samad da shi Malam Mustafa gwanaye ba su nake nufi ba. Ƴan uwa gardawa wanda ba su san fassara ta al-Qur'ani ba, akwai narko mai yawa da kuma gajiyawa a ce mutum ya haddace al-Qur'ani amma bai ma san abin da al-Qur'ani yake faɗa ba. Wannan ko shi kansa in ya nutsu zai zargi kansa. Kai ne Allah ya baka falala ya daga ka cikin bayinsa to kuma baka ma san me ake ba. Ai kaga da matsala. To ita dai wannan sura ta Baqara ita ce atwalu suratin, ita ce sura mafi tsawo. Ko an dawo cikin mu iyayenmu kakanni na bangaren iyayenmu mata Fulani suratul Nagge ko Nagge daɗi 10, to haka Fulatani ya ce ai tafi daɗi 10 kuma hakan ne an lissafa ya fi 10. To ita Naggen nan ita wannan surar kamar yadda Baqara ta zo a ciki Nagge kenan da Fulatanci, to falalarta tana da yawa. Ibn Arabi yana cewa ɗaya daga cikin shehunansa ya gaya masa akwai umarni 1000 a ciki, akwai hani 1000, akwai hukunci guda 1000, akwai labarai guda 1000. To ɗazu ni kai nan ɗan ƙara dubawa saboda mutum ni aka taimaka wajen wannan karatu, mutum zai ƙara faɗaɗawa wajen shi sa yin sama a hakan ya kamata a ce iya muflihuna aka tsaya. To amma dai saboda rayuwa wannan inda aka yi saukan nan Ibrahim baya nan Lalawo ya yi magana mun tafi gida mai fa'ida da ya gane ta da bai fashin wannan karatun ba. Ya ce ‘yan uwa wanda ba su haddace Ƙur'ani ba musamman ‘yan layin gida uku ga malam nan da sauransu ga su nan, wannan karatu da aka yi shekara 6 nan ko 5, to in mutum yanzu daga suratul Baqara ɗin zuwa muslihuna na ƙarasa saboda ma'anar Ƙur'ani mufsiduna, to fa sai sati mai zuwa za a ƙara yi, ko kuma a ce gobe za a ƙara yin wani shafi 2 kenan. To sai fa sati mai zuwa in fa mutum ya tsaya baya baccin asuba ya tsaya akan wannan shafin da fassarar da haddar cikin shekara 6 nan sai ya zama gwanin Ƙur'ani ta ɓangaren tilawa da ɓangaren sanin ma'anar Ƙur'ani. Da kansa mun tafi gida yake cewa kaga aka makalla da Allah ya sa mun nutsu wannan karatun ya ɗore wayanda ma suke da tilawa ta zube su kwama, to da yanzu fa duk an sauka. Na ce ka gani, kuma sai naga abin shi ma hakan ne, da za a daure a samu masu himma to sai a rika yin hakan. Kuma da ma aksari dai gaddawa ne an haddace, illa dai ma'anonin a rike. To ita wannan sura akwai wannan umarni guda 1000 da hani 1000 kamar yadda Ibn Arabi ya faɗa. To shi da kansa abin da ya bani tsoro ɗazu shi ne yake cewa ya hadurni ana su fa rubutun su ba duba suke ba. Ya yi littafi a ahkamul Qur'an nasa ya fi kowanne, kuma Allah ya bashi wato faɗin ilimi, sai yake cewa ya hadurni ana tawadu kenan. Shehinsa ya gaya masa abubuwa guda 4000, yace amma yanzu ayoyi na hukunce yanzu guda 90 sun zo masa, kawai sai fara faɗa. To kaga yanzu ba ilimi, ko ka rike ka kwama ka waye kai 90 din ba ta zo ma yanzu ba.
ka ce kawai ka harare haka za ka yi rubutu. Ba littafai, duk rubutun da ake masu rubutu yanzu littafai suke ajiye a gwamnati suna kwafa, amma ka iya gwaninta ka kwafa lafiya lau. Haka yake gaskiya karatu yanzu, sai dai illa man rahimallah. To shine ita suratul Fatiha gashi nan, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim. Wannan harfai an yi sabani tun daga kan sahabbai. An ce sayyidina Abubakar Allah ya kara da shi ya ce alifun lamun mim, kamar yadda ya zo a hadisi. Mutum ya karanta wannan yana da lada 30, wanda shi ne gama garfa na masu karatun Qur'ani. To wannan alifun lamun mim din nan aka ce harfai ne haka suke, ba a san ma'anarsu ba tun kan sahabbai wa'in sun tafi a haka, kuma haka yake. Shi sayyidina Abubakar Allah ya kara da shi yake cewa ai code ne, shine abin da za a fassara code, kamar irin mukullin nan mai nambobi wanda kai kada in ka san nambobin shine in ka daddana nambobin sai bude. To asrar ne na alqur'ani a cikin wannan harfa. Malamai sun yi sabani da yawa, amma dai an ruwaito daga Ibn Abbas da kuma malamai wanda suke mutaakhiruna cewar ai aliful lamun mimun tahaddi ne. An yi fito na fito da kafiran Makka masu fusaha irin su Abu Jahil da shauransu da Utbatu nan da aka faɗi tarihinsa. To shine fa intabihu, ku faɗaka, aliful lamun mimun zalikal kitab. Wannan alqur'ani da manzo sallallahu alaihi wasallam yake karanta muku daga lauhil mahfuz shine zalikal kitabu la riba fi. Ku daina shakka a ciki kuna cewa innahu la majnun, maganar majnuni ce, sahirun, sha'irun, duk ba haka bane. La raib, ana yin waqafi a wajen. Fihi hudal lil muttaqin, duk waqafin yayi. Ko la raiba fi, gashi nan mu ma wannan ruwaya ta mu haka take nan, hudal lil muttaqin, shiriya ne, amma ba irin ku kafirai wanda Allah ya kaddara ba za su yi imani ba. A'a, ga masu tsoron Allah, masu neman kare kansu daga azaba tauta a ranar tashin alkiyama ta jahannama. To shine kaga intabihu, kuna da fusaha, dan uwanku ne kuka taso da shi. Idan kun ce kuna da fusaha, sai balarabe ya zauna a nadi yayi baiti 100 na wata masoyiyarsa ko yan abubuwa, ko kuma a'a kai dan gwanne in cike, haka suna da wannan fusaha. To sai Qur'ani da yazo da mu'jiza irin wannan dan a gajiyar da su. Kamar zamanin Annabi Isa masu dubbu ne suka yawa, a shikenan to ga Annabi ya zo ya tada matacce, kun iya dubbu to ku tashe shi kuma. An gane wannan. Lokacin Annabi Musa sihiri ne yawa gashi nan ko shine shi Fir'auna ya tattaro ko masu sihiri, to shi ma aka zo da sanda wace ita ba sihiri ce, mu'jiza ce ta gama da su. Haka kowane lokaci yake. To shi lokacin balaga ne na larabci da Allah ya ba laraba, sai Qur'ani ya zo tahaddi ne. Zalikal kitab, wannan littafi, la raib, babu kokonto, huwa min indillah, daga Allah yake. Hudan, shi shari'a ne lil muttaqin, ga masu tsoron Allah. Su waye su? Kamar an yi tambaya. Alladhina, su ne dai yuminuna bil ghaibi, da suke imani da abinda ma gaba anhu, da abinda ya zama da abubuwan nan guda 5 dan adam yake amfani: gani, da jin kanshi, da ji na kunne, ko da ɗanɗano, da tabawa. Su 5 hawasul khams kenan. To duk abinda ba za a gane shi da wannan abubuwa guda 5 to gaibu ne. To su bayan Allah masu kiyaye kansu ga barin azabar ranar lahira, to su ne suke imani da gaibi. Shine abin da ya shafi, shine in an yi duba, in ba alamomi na mu'jiza da gajiyarwa da girma na ubangiji ba za a gan shi da ido ba. Gaibu kenan na farko. Mala'iku ba a ganin su. Ubangiji da ya bayani a cikin Qur'ani tashi alƙiyawa da abubuwan da za su zo, gaibu ne. Aljannuwa ba a gani, gaibu ne. To haka aljanna da wuta duk ba a ganin su, kuma za a gan su hakika ne. To wannan ba shakka a ciki. Su wayannan masu imani su ne wanda suka yi imani da wannan gaibu. Bayan haka ga nauyi nan, wa yuqimuna salata, suke tsaye da sallah, suke ba da rukunanta da sunnoninta da farillanta da mustahabbanta, da kuma khushu'i a ciki, suna tsoron Allah.
wannan sallar ita ce can suratul ankabut wacce take hana yin aikin alfasha, ita wannan sallar wacce ta cika sharuɗa kenan. Suna tsaye da ita fi auqatiha, suna tsaye da ita ala dawamiha, ba yau ayi ba a ce gobe an gaji. A yunfiquna, suna ciyarwa ji ubangiji mimma razaqnahum, da abin da muka azurta su na arziki suna ciyarwa a ciki. To kaga nan min dinnan tabi'idi ce, kaga ya nuna cewa ba israfi. An ce ka ciyar to kar kai israfi, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unqika wala tabsutha kullal basti. To su ne dai wayannan sifar su ce wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, to wannan magana ta alqur'ani kenan, can ku lauhil mahfuz. Sune wanda suke imani da abin da aka saukar gare ka shine alqur'ani, da abin da ka faɗa sun yi imani da shi. Wa fi muqaddimatihim fi rijali sayyidina abubakar radiyallahu anhu, wa fi nisa'i sayyidatuna khadija. wannan sun riga sun yi nisa, ba za a kama su ba. wa ma unzila min qablik, sharadin imani shine kai imani da alqur'ani da abin da aka saukar na littafai kafin zuwa alqur'ani. su ne dai hum yuqinuna, suna sakankancewa, imani na sakankancewa, sun saki jiki, sun yadda bil akhirati, ta ranar lahira tabbas za ta zo. to su wa'annan ula'ikal mawsufuna, wa'annan wanda aka sifanta da wannan sufofi, ala hudan min rabbihim, suna kan shiriya, kan tafarki madaidaici, shiriya daga ubangijinsu, za su haɗu da ubangijinsu. kuma me su ne dai almuflihuna, wanda suke samun babban rabo in sun haɗu da ubangiji. wannan sunfi kenan. ita wannan sura ta fara da wannan sunfi na muminai, sai kuma ta rufe da shi amanar rasulu. ya kamata a gane wannan, sai ta rufe da shi ƙwarai kuwa, amanar rasulu bima unzila ilayhi, gashi nan ba ƙarshen sura. to ta fara da wannan kenan. a tsakiya kuma sai ta kawo kafirai sirfan, wanda Allah ya kaddara ba za su yi imani ba, irin su Abu Jahil, su Utbatu da shauran wanda aka kashe a Badar din nan, wannan tabbas ba za su yi imani ba. to su za a faɗi su harkar su mai sauƙi ce, a bayyana suke, sifa ce biyu. amma munafikai to su suka fi kowa har ila yawmina haza wahal da mutane. su ne aka su aya 13 a kansu. innal ladhina kafaru, su dai wa'annan tabbas wanda suka yi kafirci a bayyane, wanda suke girman kai ba za su sujada ga ubangiji ba. to su irin wa'annan su Abu Jahil sawa'un alaihim, daidai ne gare su. ma'ana yi musu gargadi da rashin gargadin duk ɗaya ne. an dartahum, shin ka gargade su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, am lam tunzirhum, ko baka yi musu gargadi ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. ba za su yi imani ba. fi sabiki ilmihi, ubangiji ya kaddara su haka, ya san ba za su yi imani ba. dan me? kama an yi tambaya. khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya rufe duk wani haske na imani da zai shiga zuciyarsu. wa ala sam'ihim, haka nan maganansu, kunnuwa da suke ji na shari'a, to su wa'annan ba za su ji ba ji na shari'a, an riga an rufe. wa ala absarihim, gashi suna gani kuru-kuru, lahum qulubun la yafqahuna biha, gashi nan ayunun la yubsiruna biha. to ala absarihim ghishawatun, akwai gida'un, rufi akan idansu, ya rufe ruf, ba za su yi gani na basira ba. walahum azabun azim, azaba mai girma ta tabbata ga irin wannan sunfi na mutane wanda Allah ya yi miki a kansu, ya kaddar ba su imani ba. to wannan kenan sai sunfi na uku. dama a can Ibn Arabi ya yi bayani na wa'ansu fa'idoji, kawo su yana da wahala. ikicewa daga nan, wani malami ne ya ce daga nan zuwa aya ta 141 zuwa da 2,
gaba ɗaya abu uku ne ko hudu aka yi bayani a cikin suratul baqara kafin hukunce an kawo wannan sunfi na muminai da na kafirai da na munafikai, sai kuma aka kawo kira ga tauhidi da tarihin halittar ɗan adam da kuma kissa ta annabi Ibrahim da kuma kissar bani Isra'ila da annabi Musa zuwa aya ta 141 zuwa 200. Wannan shine abin da suratul baqara ta kunsa na farko, yanki na farko kenan. To daga can kuma sai kuma manganu na ahkamu sai suka yi ta zubowa. To shine magana kan munafikai wa minan nasi, yana daga cikin mutane man yaqulu amanna billah wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai jinsin mutane a cikin mutane musamman a Madina a cikin muminai wanda suke cewa sun yi imani da harshensu, sun yi imani da lahira da harshensu, amma bai shiga zuciyarsu ba. Shi yasa ubangiji ya ce wa ma hum bimu'minin, su asalan ba masu imani bane. Sun bayyana abin da yake sabanin abin da yake zuciyarsu na kafirci, kafirai ne tsantsa, amma sai suka bayyana sifa ta imani don su kare jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu a cikin muminai. To wannan aiki da suke shine suke zato yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna zaton suna yaudarar ubangiji, sun ce sun yi imani ba su yi ba. Allah ya san ba su yi imani ba, shi ya halice su ma akan haka, ya ƙara su akan wannan shirman da suke yi. Suna da yaudarar muminai yan uwansu abokai, tare da hakan ma ba kowa suke yaudara wa ma yukhadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ko a wata kira'a wa ma yakhda'una, ba kowa suke yaudara ba sai kansu. Saboda me? Abinda suka yi ai kansu suke wa, wani suka yi wa. In sun yardar da wani a cikin kafircin da suke ciki, wane shawiya? Su za a kama a su shawiya ko to aka ga sun yaudara kansu. Dan me suke wannan aiki? Sai ubangiji ya bada amsa, fi qulubihim maradun, ai shakkun, akwai cuta ta shakka a cikin zuciyarsu. To duk wanda ya zaɓi abu shikenan sai ubangiji ya ce je ka, sai a ƙara shi ma akan wannan. Fazadahumullahu maradan, sai Allah ya ƙara musu cuta ta shakka a cikin zuciyarsu, sai abin ya ta ci gaba. Walahum azabun alimun bima kanu yukazzibun, azaba mai raɗaɗi fiddarakil asfali, tana nan za ta same su da sababin abin da suke ƙaryatawa a zuciyarsu, suna bayyana imani. Sufofinsu ga sunan za a zubo su. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. In aka ce da su, masu zama tare da su abokai muminai suka ce, wannan abin da kuke yi ba daidai bane, ku daina barna a ban ƙasa. Yana daga cikin nifaka shine shi munafiki baya son a zauna lafiya, lalle sai ya hada fitina. To shine barna a ban ƙasa. In ko ya tsaya da nifaka sai ya boye kafirci, sa wani abu ne daban. Amma shi cutarsa ta farko baya son a zauna lafiya, sai yayi abubuwan da za su hada wani da wani ke jin daɗi. To shine wannan ɓannar da suke yin. Aka ce a ku daina mana, me yasa kuke wannan? Sai su ce inna ma nahnu muslihun, a tabbas mu ai masu gyara ne. To ka bar kawai abu a zauna haka. Yanzu da ka dubi yadda duniya take, musamman ta bangaren Laraba, abin da yake faruwa na Amerika da bani Isra'ila, zaka ga fasara wannan aya karara ce. Su ne masu ɓanna sosai. Shine ubangiji ya ba da amsa, yayi shela ce ala ayin tabihu ayyuhal mu'minun innahum humul mufsidun. Wannan kariya ce ga ubangiji. Wani malami da yake faɗa, Allah ya ji kansa, yake cewa in mutum yana da imani cikakke, inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu, Allah shine mai kare mu'mine da dukkan abubuwa na sharri. Amma fa sharadi sai da imani mai nauyi. Yanzu ko in ka duba musulmi da irin abubuwan da ake a Gaza, wanda ma in ya kalla ne fa zai ji ba daɗi a zuciyarsa, shine mai imani.
amma su manyan kwata-kwata babu wannan a ransu, kaga ba imani ke. To shine wannan malamin yake cewa Allah yana kariya ga muminai, gashi nan an taɓa muminai inda sun ce humus sufaha, ma'ana sun ce da muminai sufaha. Aya tana nan gaba, Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai kisa da ta zo ya kira sayyidina Abubakar da sayyidina Umar da sayyidina Ali, bari ku ga yadda nami da wawayen nan, zan musu dan bishasha da fuska haka, dan musu kyakkyawan zance, za ga da ka san wawaye ne wai sun yi imani da wani abu. To haka take ubangiji sai ya bada amsa, shi ke kariya ga muminai amma da sharaɗin ko irin wancan imanin. To shine wannan abin da malami ya faɗa, yake cewa gashi nan ubangiji ya rama, yace ala innahum humul mufsidun, tabbas intabihu, hum litta'kidi, humul mufsiduna, sai aka maimaita shi littaki da dan karfafa, tabbas su ne masu ɓanna abin ƙasa, walakin la yashuru, sai dai ba su san abin da suke yi ba. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah. Wannan kun kashe masa rikodin ne?